Amincin Allah gare ka, ya Rasulallah sallama gare ka, Rasulallah sallama gare ka. Amincin Allah gare ka ba haruna, kowace rana in ganka ne burina, alfarina ka ce da ni ka yarda. Kowace rana in ganka ne burina, alfarina ka ce da ni ka yarda. Assalamu alaikum mai sauraro, za ka sauraro wannan tasiri ne daga bakin almajiranka Usman Matashi, sakataren agajin shara Islam Matahu Sayyadi Alam Gombe State. Don neman karin bayani 080-6809-5269. Ai sauraro lafiya. Dukkan lamari ilahu sai na saka, ina neman taimakon ka ne da shirinka, ka ƙara kusanci na Allah na roƙa, ga wannan wanda kai ka ware shi da kanka, Mahmudu abun godiya suna mai tsada. Kowace rana idanka ne burina, alfarina ka ce da ni ka yarda. Tsira da amincin ka wanda babu iyaka, kai wa zababban deje fadarka, a sa'a layin gidansa matsar kaka, a sa da sahabbai da alihi turbarka, a sa da batula yar ma'aiki in sauda. Kowace rana idanka ne burina, alfarina ka ce da ni ka yarda. Kula sane ne masu kyauta mai tsada, duk wanda ya zama wani ko ne kuka yarda, ina neman a ƙara ban dama na nada, wajen ɗaukaka kalmar kukuce mun na faɗa, ta kowane fanni aiko ne kuka yarda. Kowace rana idanka ne burina, alfarina ka ce da ni ka yarda. Shauki zani da kai nake alfare, da shauce lani barhama kacin ya gare, wa Ahmad yarwa mai gida babban lamari, Shek Salihu da na jayi mun wazure, auliya Allah ya koge ya wuce randa. Kowace rana idanka ne burina, alfarina ka ce da ni ka yarda. Sharif Rabiu kayi wa yan shu'ara suturo, kayi abin da ya dace duk yau mun gyaro, kayi garan bawul a cike yau mun karo, ka tarwatsa masu munafurci tsageru, kura ta san gidan mai babban sanda. Kowace rana idanka ne burina, alfarina ka ce da ni ka yarda. Amincin Allah gare ka karshen zance, ya sayyadi ne akankane namakance, idan aka zo gunka an gama dace, komai aka roƙa na san kalamunce, si da haramun kalmomi masu tsada. Kowace rana idanka ne burina, alfarina ka ce da ni ka yarda. Ni burina in yi yabonka masoyi, soyayyar ka ce rabo kuma mai matsayi, ya awalal abide na suturar baye, kewar ka nake na ji kogin sanyi, ina nan a gidanka daren dam har abada. Kowace rana idanka ne burina, alfarina ka ce da ni ka yarda. Ina ƙaunar ka ne sidi ka ji tausaina, ka ban kyautar kallon ka kowace rana, in zama bani da aiki ya maulana, sai kallon ka da hidimar ka masoyina, za na ji daɗi sosai in har ka yarda. Kowace rana idanka ne burina, alfarina ka ce da ni ka yarda. Maulana sayyade masa falkarami, ya mai daraja da mukami al'azimi, fatuhul kulli habibi ainin na'imi, sarkin haƙuri basara ke zulkarami, ina burin yau ka kira ni zo rauda. Kowace rana idanka ne burina, alfarina ka ce da ni ka yarda. Ni kai na sani na rike babban sarki, da namun soyayyar ka ce
shauke kaman baitocin yaban ka masu sauke su yi ta zauwa da na kira sidi sarki wasu wani matashi da kuwa zan zama su da kowace rana INGANKANE burina alfaharina ka ce da ni ka yarda Habibullahi mahi masoyin raina ina neman kusanci a yamal jauna dare rana da ƙaunar ka nake kwana kowane minti a duk cikin lamarina kai na baiwa wallahi angon sauda kowace rana INGANKANE burina alfaharina ka ce da ni ka yarda neman yardar ka zo shi ba na yi tsundum ina son in zama mai yaban ka kullum ka ja ni cikin mawaƙan ka sidi daren damu sanan in zo madina ta babu salamu kusanci ya kai kusanci ya amada kowace rana INGANKANE burina alfaharina ka ce da ni ka yarda sun kalkyaman ta kanun al'absar kusancin zahiri da batini al'akbar samun haka sai mai daraja nurul anwar mahmudu mafifici ya kai rala akayar sun masalatu alaika ya muhammada kowace rana INGANKANE burina alfaharina ka ce da ni ka yarda tammatanan ne nake so na takaita ko za ka yi tambaya waye ya rubuta wasu wani matashi ne mai yin tatata na birnin gwamban nan gari managarta sai wata waƙar in Allah ya yarda kowace rana INGANKANE burina alfaharina ka ce da ni ka yarda ka ƙara salati ga mai gidanmu masoyi abun dogaronmu wanda dan sauke a sa'alaye sahabin sabuwaye a sahar auliya masu rabon matsayi ina tuba gare ka ya asamada kowace rana INGANKANE burina alfaharina ka ce da ni ka yarda sai da fatima ina son miki baitaka amma ba basira ki karan azama